wai dan Allah dan annabi mutane me yasa muke wasu abubuwan ne fi sabilillahi. Yana da kyau a ce duk wani abu a ce mutum ya natsu yayi amfani da kwakwalwarsa. Ta yaya za ku fito ku ce wai Kashim Shettima ya bawa Adamu mota? Ta yaya? Idan har Kashim ya bawa Adamu mota, Adamu ne zai fito yayi bidiyo yayi godiya ya ce wane kaza ya bashi mota. Mutum ya sayi mota da kuɗinsa, da kuɗin shi ya sayi mota, ku fito ku ce wai Kashim ya bashi mota. Me yasa shi bai bidiyo ya posting ba? First bidiyon da na gani na Adamu akan wannan motar da shi da Ahmad AT suna magana, ban ga wata alama da ta nuna cewa motar nan Kashim Shettima ne bashi ba. Kawai shikenan mutane kawai sai ku fito kuna bidiyo kuna posting. Me amfanin irin wannan? Ku kun san kyauta kuwa? Kyautar ma ta miliyoyi, babbar mota irin wannan? In dai Kashim Shettima ne ya bawa Adamu wannan motar, to ina mai tabbatar muku da cewa Adamu zai fito yayi bidiyo. Ai Adamu ba butulu bane. Ai butulu ne za a bashi irin wannan kyauta ya kasa fitowa ya ce wane ya bashi kyauta. Ha? Ni yanzu da Kashim Shettima ya bani perfection, kowa ya gani duk duniya, a ranar da aka bani wannan perfection din, a kai da yamma ne, amma da daddare har dare hankali na ki kwanciya sai da nayi bidiyo ya posting. Ai kyauta irin wannan ba karamar kyauta ce da har wai za a ce wai mutum ba zai fito yayi godiya ya nuna wa duniya ba, tunda siyasa ake yi. Kashim Shettima dan siyasa ne. Bai da zai Kashim ya dauki mota irin wannan ta miliyoyi da yawa ya baka. Dan siyasa ne wanda kuma ba za ka fito kai da bakinka ka ce Kashim ya baka mota ba. Ku me yasa mutane muke irin wannan abin ne? Mutum ya sayi motarsa da kudin sa, kawai ya sayi motarsa da kudin sa. Yauwa wannan ita ce gaskiyar magana. In dai Kashim ne ba wa Adamu mota, to na tabbata Adamu zai fito yayi bidiyo ya nuna wa duniya cewa yana godiya Kashim Shettima ya bashi mota. Kuma mu ma za mu fito mu yi murna. Kuma saboda mu masoyan Adamu ne ba makiyin Adamu bane. Dole za mu ji daɗi. Ko kuma yanzu ma ni Umar Bana Adamu ina maka murnar sayo motar nan da kai. Allah ya sa a kashe lafiya, Allah ya karo arziki. Tunda motar nan siyo ta kai. Dan inda a Kashim ne baka na tabbata za ka yi bidiyo dan kai ba butulu bane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, na miƙa dubin gaisuwa a gare ku, ne muku fatan alkhairi. Zan dan yi amfani da dan karamin lokaci ne domin in gode muku ku masoyana. Allah ya saka muku da alkhairi saboda shiga cikin lamurana da kuke yi. A san da nake farin ciki kuna taya ni, aka zalika in alkhairi ya same ni kuna taya ni murna, idan bakin ciki ne kuna taya ni bakin ciki. Hakika ba ni da wani abu wallahi da zan iya biyan ku da shi ko in saka muku da shi da ya wuce godiya a gare ku, saboda ku ne gatana. Kullum na faɗa muku babu wani arziki da yake da daɗi a rayuwa da idan kai kana da wannan arzikin to ka wuce wulakanci. Shine arzikin jama'a, kuma Allah ya bani tarin kuɗi, tarin kaza duk baya siya maka mutunci. Idan baka da mutuncin nan za a karɓi kuɗinka kuma ba za ka yi mutunci a gurin wanda suka karɓi kuɗin ba. Amma Allah ya baka jama'a irin wanda Allah ya bani, to malam wannan abin tutiya ne kuma abin farin ciki. Haka ina gode wa masoyana maza da mata, yara da manya. Allah ya saka muku alkhairi, kuma Allah ya bar mu tare. Allah ya bani ikon yin abin da zan faranta muku ba wai rika bata muku ba. Sannan ina miƙa dubun godiya ga Excellency mataimakin shugaban ƙasarmu Dr. Kashim Shettima da wannan abin alkhairi da ya mu. Ina matuƙar godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma ina neman barar addu'a a gurin ku masoya. Ku cire siyasa a ciki. In dai masoyina ne kai ka taya ni yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma shugaban ƙasa ya yi min abin da ban taɓa tsammani ba, kuma abin da ba zan iya yi wa kaina ba a yanzu. Kuma nima in Allah sa da nayi alƙawarin zan yi masa abin da ba zai iya yi wa kansa ba. Zan yi masa abin da ba zai iya wa kansa ba, kamar yadda ya min nima abin da a yanzu ba zan iya yi wa kaina ba. Da shi da matansa da 'ya'yansa da mutanensa duka Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bani ikon faranta muku.